Mun to aiki kusan biyar kana bata mini wato da ta haga ne ni ita ce kamar ba ka bani ko ce ma wahala ita wahala ko kuma ko ta ma kudi wallahi bai yanzu ne aiki da yau na tsaya ki tam kana ji zaka ci kokarin gwamnati na sanwa da zaran ba ta basu ba wallahi ba ta gode ka zana da ku zaka ci kokarin gwamnati kawo kanka da zaran kai ero wallahi ko gobe ka kusa kudi yanzu wato shi ga ake shi annabi ciwon ga gaga ne ba ka lafi din rat ba inda ya rubuta nan ta haka tabbaci cikin kashin mota sai na yi shi yaran sun ma nika yi shi yara da Allah ya tsaya da Allah ya gama shi da Allah ka ce ka tafi gai Aisha Umaira Samiya Alinu sai yara na gode da Allah salamu alaikum kai kai ka bulu kuma kai ba ina ka baka kai ya shaiya ya da ba ina kai yake ton da iga Salim background action kai kama da ka ko kan ka wara ka kai ki wara ka yara ai kama ne ba na roka ne ba yura ka ne ba ko kan mutu cikina a cikin aiki ko kan mutu cikin aiki wallahi na hada ma wannan yayi shi akai Salim background action daraja yaronka ubanka kai Salim background action kai ubanka wai aka kana na kai daraja ya ka kana ka sai in ka shigo din ka fito wallahi ba ka shi kai what wallahi ba kai zaure ba wallahi ba kai ko idan goyi haka wallahi idan goyi haka wallahi bi haka to kai da tare yayi kuma shi ma idan na wallahi ya Allah dai ba ni wallahi ban ci uban kai ba da cin ya za a yi gidan duniya to bura kuma ya za ka shiga mun riga kai sai wai kai abin da kai kai ya na Allah ya ka